Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da saduwa da ku a cikin shirin mu zaben gashe-gashen ku wanda muka saba kawo muku a duk rana mai kamar ta yau. A tare da ni akwai injiniya Salahuddin MBC da kuma injiniya Maryam Aita Shirgenyo, sai kuma injiniya Rabson Ja da ke rijiyar Lemo, sai kuma injiniya Dauda mai layuka da ke gidan da ke rijiyar Lemo yana gashe da babban yaransa Salahuddin MBC da kuma abbansi da ke shi ma nan rijiyar Lemo, sai kuma babban abokin nasa Murtala mai sai da wayoyi da ke fansanta, da fatan duk suna nan goshin lafiya. Alhaji Babangida Zangon Bare ya ce a gashe masa da shugaba Baboburi Daci yan katako, sai kuma a gashe masa da wazirin hakimin Ungwaggo, sai kuma a gaisa masa da izinunsa kowa naka mai gidan wanka kasuwar da wanau, sai kuma awwali mai shadda, da fatan duk suna sauraron gidan talabijin isu nauya unguwar Kanawa Zangon Bare ya ce a gaisa masa ubalan zurfa a UK, sai Jamilu Dawa, sai kuma iyalansa baki daya, da kuma Gambo unguwar Kanawa, sai kuma Muntare Rambo unguwar Kanawa, da fatan suna nan lafiya. Wanke unguwar Kanawa Ungwaggo Local Gamma ya ce a gaishe masa da Umar Muhammad mai shayi ko ba kuɗi a kawo kofi, sai kuma ƙanwarsa wannan Sadau Bacirawa, da kuma matarsa Gambo Dahiru, da 'ya'yansa Farida Naziru, maman Dahiru mai wanki, fata suna lalata har mai layi rijiyar Lemo AA Plaza gidan gada kenan ya ce a gashin masa da mutanen rijiyar Lemo baki ɗayansu, sai kuma Zainab Isa Bacirawa, sai kuma dukkan mai sirrisar layuka na jihar Kano baki ɗaya, da kuma Mustapha a shagala gadan kaya, da ciyaman kungiyar adade ana yi Suwidi Hamza Zangon Bare, da fatan dai suna sauraron mu. Mahamud Zangon Bare na ga sakonka na cewa a gaishe masa da 'ya'yansa Suhailat Mahamud Zangon Bare, ya ce a gaishe masa da Salimat Mahamud Zangon Bare, Fatima Mahamud Zangon Bare, matarsa Samira Mahamud Zangon Bare, Sha'aya'u mai waka Zangon Bare, da fata suna da lafiya. Muhammad Rabilu mai shayi bikin makarantar Northwest, mun ga sakonka ka ce a gaishe maka da magaji injiniya mai girma na gyaran mashin da dukkan yaransa Buhari da sauransu, Malam Umar Yusuf Mahoda, Muhammad mai aikin gado Fage, mai ɗakinsa Khadija Sani Umar, da fatan suna Allah Babangida Zangon Bare, yana gaishe da Ibrahim mai karfe kurna cikin Bojuwa, a gaishe masa da sauri da gana ɗan mashi gabas rijiyar Lemo, sai kuma Lawan mai kanti Bacirawa, da kuma Isyaku Sani Tumfafi, ɗan tala soja bakin gawo Zangon Bare. A madadin wanda ya sadan da ku Salahuddin MBC mai sada layuka, ni da na gabatar na shirya Suwidi Hamza Zangon Bare yake muku fata alkhairi. A madadin injiniya Maryam Aita Shirgenyo, da kuma injiniya Abbansi, da dukkan kowa da kowa mun fata alkhairi. Sai ku ƙara kira da mu wani jikon, da bakku lafiya, masha Allah. La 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 la.